Assalamu alaikum jama'a, ni ne dai naku ambasada Ala'atog Madagwal. Ina mai farin cikin gayyata ku zuwa wajen kaddamar da kasuwanci na wato business launch mai suna Digital Entrepreneurship. Ranakun kaddamarwa za mu fara ne ranar Juma'a 29 ga watan Septemba 2023 da misalin karfe 2:30 na rana. Daga ranar Asabar zuwa Alhamis za mu ci gaba da misalin karfe 10 na safen kowace rana. Wato Asabar karfe 10, Lahadi karfe 10, Litinin karfe 10, Talata karfe 10, Laraba karfe 10, sai kuma Alhamis karfe 10 shi ma na safe. Ka tura saƙon ranar da za ka zo zuwa ga wannan lambar da ke jikin sikirin ɗin nan. Daga nan kuma za a tura maka da saƙon da ke ɗauke da lambar kujerarka. Wajen da za mu ƙaddamar da wannan kasuwancin shine nan hawa na 3, number 8, NUT Building, Magadishu Layout, Kaduna. Ka tabbatar ka zo da saƙon da aka tura maka wanda shine zai baka damar shiga wannan ɗakin taro. Allah ya bada ikon zuwa. Amin.